wanda ya Alhaji Owodi kungiyar kasu ne gini to amma min dai a me wanda Alhaji bana to koyi hauti ne kungiya autonomy na okay wala kome insha Allah wala gudun damu Allah ko wani ya mana mu mutunci ba min na rata ai modu harabada yana ba min na ta kun gondo na ta kun da ai mako yawa an da Owodi Bala Bayero me hudi ne musu baka do ai ni ro Bala Bayero goddi halaji di wurtini do alaji me hudi ne musu baka ko wali boy sun do ai to banda ma be wodi miro ma ko goddo bindudo mi yiwa yo to jarida ba wanda cewa to shugabannin fulbe ma wala mu motsanin iri Alhaji wala mu maganta fulbe iri Alhaji ne to na sai wa yawo da kai inni kowa zai huda mu min narata ai mu ini to Bala Bayero kan wondiri godde balleno to yi ma ne Alhaji harnoddi yimbe akan Bala Bayero wuti Bala Bayero har kan pawarta wai aka ai me hudi ne musu baka do ni na ta Alhaji Owodi suka be fa wallahi ni na ce Alhaji hande banda Alhaji no dai no ne habanan an ne Bala Bayero ko to kan fa waran Alhaji halaka da ta warai daga wallahi ko to mu woni min min to wala ko ne Alhaji kwarai da gaske